Salamu alaikum jama'a. Yau za mu fara magana kan yadda ƙasarmu Najeriya take ciki. Da fatan muna tare da ku, kowa haka ma yana tare da mu. Idan har kai YouTubers ne da Allah kai kokari ka download na bidiyon nan kai maka ɗaura shi a YouTube channel naka domin ka yada shi na son mutane su dinga ji sannan kuma su gane halin da ake ciki. Don gaskiya ma abun tun muna yin shiru amma abun yanzu kan ya fi ƙarfi. Ya kamata ce kowa ya tashi shi ma ya yi ƙarin bayani shi. Haka muna roƙon ka idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, Allah kai kokari ka danna mana subscribe. Haka zalika idan bidiyon mu ya burge ka danna mana alamar like, za ka iya turawa yan uwa da abokan arziki ta hanyar share. Allah in kai YouTube ne muna so ka ku dinga downloading bidiyon nan ku dinga turawa ko a ina ne ma Instagram da Facebook ko ina kowa ina so a yaɗa bidiyon nan zan fara bayani ne masu amfani sosai. Magana gaskiya halin da ƙasar mu take ciki abu ne ta ɓangare ɗaya, domin ɓangare uku ne Najeriya. Akwai ɓangaren arewaci, sannan kudanci, sannan da gefen Yorubawa kenan. To kun ga su suna da walwala ba su da wasu matsala. To mu kuma arewa mu ne da komai sannan mu ne kuma da matsala. Kaga gwamnati manya-manyan mukamai komai manya-manyan mukamai na gwamnati na system gwamnati yana nan ne ta bangaren arewa. Haka ma manya-manyan barayi da kidnappers da komai shi ma yana nan ne bangaren arewa. To shi me dalilin da ya sa haka? Inda babu gwamnati ya kamata can ne za samu matsala sai gwamnati ta tura tsaro, amma can inda gwamnatin yake nan ne asalin babban matsalan take. Ya kamata ce gaskiya gwamnati da manya-manyan arewa ya kamata ce su tashi su duba wannan al'amari. Abin da yake faruwa gaskiya abun yana wuce gona ne da iri. Wallahi ga gari in ce ma ga babu aikin yi, ga wahala, sannan ga kaya ma ko me kaya tsada kawai ke ƙarai. Shi wannan wani irin bala'i ne da masifa ne mutane suke cikin su. Bangaren arewaci shine gwamnati da komai amma wallahi bangaren kudu da na gefen Yorubawa can wallahi sun fi mu jin daɗi da walwala da komai na rayuwa. Sana matasa ga su tashi ba aikin yi, ga wahala ba tsaro. Yau aka ji an sace wannan, gobe ka ji an kashe mutane. Wato mutanen arewa sun zama ko dabbobi ne, bai kamata a dinga kashe su irin yadda ake kashe mutane ya matasan arewa ba. Ake kashe mutanen arewa kaman dabbobi. Wannan abu ko dabba wallahi bai kamata a ci ana musu irin wannan wulaƙanci ba. To me rashin me wallahi tallahi mu rantse kowa ma ya sani wannan rantsuwa zan rantse kan gaskiya Allah rashin tsaro ne. Rashin tsaro shine ke haddasa wannan matsaloli. To ta yaya za ya samu tsaro? Dole ne sai gwamnati ta tashi ta tsaya. Ba wai gwamnati ita kanta ta je kawai tun ga dai ga gidanta an a tsaro. Ai ba wani gidan gwamna ko gidan president ko kuma na wani dai mai mukami a ce wai wanda bai da tsaro. Iya ne. Haka yana da tsaro, iyalansa suna cikin tsaro, suna cikin kwanciyar hankali ba su da damuwa. To taya kuma shi zai damu da damuwa wayansu? Kuma wa'insu nan su ne suka tsaya tsayin daka domin su kai ka ga wannan matsayi. Amma kai ka zo kai banza kai bulus da suka manta da halin da rayuwar da suke ciki. Me wani halacci kai musu rayuwa? Ba wani amfani. Bari in baku misali akan wani matashi akan abin da ya faru a rayuwar shi. Yana zaune ne a garin Adamawa, yana aikin da gyaran mashin yake yi. To yana gyaran mashin just aka zo aka yi bandalin aka hana mashin aiki a wannan waje. To wannan lokacin shi dama ya yi aure, yana da yara 2, yana zaune a gidan haya, amma ya samu kuɗi har ya sayi fili ya ma fara foundation, ya fara gini. To aka zo aka tsayar da wannan abu kuma bai da kuɗi a gasa, bai da wani komai. Ya dama yana kokari ne ya samu ya gama ginin gidan nan domin ya kasance gidan shi ma yana da gidan nashi ba gidan haya ba. An zo an hana mashin, an hana shi aiki, bayan kuma ya ɓata shekara 5 ne ko 6 ne yana koyon aiki. To yanzu haka yana da iyalai, yana da yara. To ta ya zai yi wani aiki zai je ya je kuma ya sake nanata koyon aiki ne ko kuma ya ake so ya yi?
to kun gani dai shi kan yanzu kam Allah ta mishi rayuwa bai san ma shi ta yaya zai ba tun kwanaki akan nan ya sani wani aiki zai je nema ga arewa ba aiki ba wani ya ƙananun aiki aka dagule ai mai yin gyaran mashin da kuma mai hawa mashin ai shi ba mai kuɗi bane shi kawai talaka ne yana kokari wanda zai kare mutuncin kanshi da na iyalan shi to yanzu an tsayar da aiki an hana yin aiki to wani aiki yake so ya yi ba dole ne a nema mishi idan kawai ba sami mishi aiki ba to ai tabbas dole ne je sata ko kuma yi kidnapping to ka gani ta ya zai haka to ka kai ta ya ma hakan zai dinga faruwa ba to ka gani ba yadda za a ce a bata maka aikin ka kuma ka zauna sai na baka aiki ba kuma iyalanka ba ya zai da su ni gaskiya shawarar zan bayar gaskiya gwamnati ya kamata ta shi da duba akwai hanyoyi da dama wanda za ta taimaka mutane a ba su jari a ba su sana'a samu su yi sana'a kuma akwai kamfanoni ya kamata a ce a nemi mutane daga ƙasar waje su dinga yin kamfani haba ni gaskiya wannan abun kam ya fi ƙarfi abun ba an ce ba za a yi magana ba amma yanzu abun ya fi ƙarfi mu gaskiya an tura mu ya kai ka bango dole ne mu yi magana don haka yanzu daga yau magana mu za mu fara mu yanzu ba maganan shiru don haka dan Allah muna roƙon ku duk wanda yake harkan YouTube ko kuma yana da social media yana da dai da sauran su Facebook Instagram meme dan Allah ya kokari ya yada mana wannan bidiyon kowa ya kalla ya ji sannan kuma tabbatar da maganan gaskiya ne kuma ni daga yau in Allah ya rana dauki na kulla da mara ne magana kan zan dinga yi magana in ya so duk abin hukuncin da za a dauka domin dama ba sun a faɗi gaskiya ko ba gaba ne ni kuma gaskiya zan dinga faɗa abin da zai faru kawai sai da faru amma wallahi ba zan bar daina faɗa ba sai idan na ga an gyara maganan gaskiya ne dan ka dan Allah yana roƙon ka in yau ne ka fara lego watching na lamu dan Allah ka dinna ma subscribe alamar like domin bidiyon ya yaru kowa ya samu ya amfana sannan kuma ya tabbatar da gaskiya ne idan kuma da mai ƙarin bayani akwai comment section